Akwai tattali na hanya ce wacce ake narka kuɗi a wajen, kamar yadda aka dinga narka kuɗi a NEPA a Mambila. Wani minista ya je ce ko share wajen ba a yi ba. Haka ba shi ma wannan ka bi shi, duba ma'adanan ƙasa ba ne? Hakan dole za ka amma ai kamar 'yan Najeriya ciyaman sun ga yadda aka sa injina aka ce kuma ga kan rijiyar ga kuma sample na wato man da aka samu a wannan gurin. Ba a zo an je ma jirgi an ce shi ne Nigerian Airways ba, amma sai suka manta tuta wata ƙasa bata gogu sosai ba. Ana da wannan ƙasar tamu ko kuma jam'iyyar APC. APC ta ce ta zo ta ceci 'yan Najeriya. Ba kuma sai dafa su take yi. A 'yan kwanakin nan akwai abubuwa da suka faru musamman ma batu na korar wasu daga cikin ma'aikatan babban bankin ƙasa wanda ake zargin su ne suka hana ci gaban wato wannan banki na ƙasa da kuma hauhawar dala a wannan ƙasar, kuma dai dalar ta sauka ɗin duk da a yanzu ana ganin kamar tana nema ta ci gaba da hawa. Menene ra'ayinka dangane da korar waɗannan ma'aikata kusan 150 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga babban bankin ƙasa a matsayin waɗanda ake zargi da dabaibaye ci gaban harkokin kuɗaɗe a ƙasar? To wataƙila gwamnatin tana hange ne daga wajensu, wataƙila kuma ta bincika suna da alaƙa da wannan kamfanin Binance wanda ake zargin shi yake dinga speculating, ya dinga sawa naira farashi, ba wai kasuwa ta sa mata ba. Misali abin da ake kasuwa ta sa mata daban-daban da supply buƙatar ta da kuma samuwar ta a kasuwa. Ba wannan bane ya sa kuɗin ta ya kai 1,900 da wani abu. Wasu ne kamar wannan kamar zai zauna ya ce ai je an sai da ita kaza kuma za a sai da ita. Misali je an sai da ita 1,700 ko 800, ce ko 1,950 za a sayar. Kaga ba kasuwa ba ce. Haka aka zo aka dinga tun Oktoba, duk da floating din ta lokacin Buhari aka yi. Amma abin da ake nufi a floating din ta tafi ta samu kanta matsayi. Misali yawanta ya sa ta yi arha, ƙarancinsa ya sa ta yi tsada. Kuma ko ta yi tsadar a ce naira 100, naira 200 tana karɓa, kai ka san akwai wani tsori. To dai tana zargin su da wannan. Amma wannan shine zai kawo zai maganin abun a'a. Yawan wani bangare ne ɗaya da ita gwamnatin ta yi na soke wancan kamfanin, kuma ta kawo ni saboda wata ƙa'ida ce ta bankin duniya da IMF na cewa dole sai da wannan irin mutanen wanda suka yi da su, wanda za su dinga jagoranci wajen yi wa naira farashi. Akwai sauran batutuwa da suka sa ta yi ƙasa. Ana zargin gwamnatin tarayya ta samu biliyan 7, dala biliyan 7 ta zuwa a central bank ana amfani da su wajen yadda za a sa dala ta yi sauko, an sa su da. Sannan mataki na uku kuma da aka ce 'yan kasuwa bayan fage da aka soke da aka da su kuma ake ba su isassun kaya ko kuɗaɗe a hannunsu da dala ɗaya, shi ma ya taimaka wajen saukar. To amma saukar da mutane suke yi akwai ban tsoro. Har yanzu dai ba kasuwa wacce take wa dalar kuɗi. In ka duba satin da ya wuce, in kasuwa bayan fage za su je sun sai da suke wasu suna samu wata 920, su sai da ita wajen 880. Amma a satin da ya wuce farashin kuma da central bank za ta wasu ne dala tana 1,160 da wani abu. So kaga akwai ban tsoro a ce farashin da ake musaya a kasuwa ya fi kyau fiye da na wanda gwamnati ke ba da dala ɗin. To da aka samu haka to sai ka ce akwai matsala. Alasittal ba kasuwa wacce take yi wa abun farashi. Gwamnati ce ta shigo ga danganan take karewa. Inda mataimakin shugaban ƙasa yana alfahari da abun akan cewa wasu na ɓoye to masu ɓoye dala. Ai ba wanda zai ɓoye dala gwamnati ba ta sani ba. Don ka ɓoye gwamnati akwai matakin za ta ɗauka irin wannan ta sa kuɗin a ciki ta mai da shi dole ya ƙasa. Mutumin ka ajiye baka yi canza
a raguwa aka dinga yi. To amma a wannan satin kuma da ya wuce zuwa yanzu za a ga dala kuma sama take har ta kai 1,200 da wani abu, saboda ba za a iya jure wancan matakan da gwamnati ta ɗauka ba, musamman na samu kuɗi dala ta zuba a cikin hada-hadar kuɗi har zuwa na dala biliyan 7. Duk da gwamnati tana karyata tana cewa ba haka ba ne. To amma za a ga foreign reserve ɗinmu ya ragu da dala biliyan 1.7. To in ya ragu da wannan kuɗin ina haka kuɗin? Duk wanda zai baka analysis zai cewa a suna cin wanda aka zuba wancan biliyan 7 ɗin. Domin an fara bore an fara bore da tarjiya a manyan jihohi kamar Kaduna, kamar Lagos, kamar Kano da aka yi jakar yan gurasa da sauransu. So da haka wannan ƙasan da ya ba mai ɗorewa ba ne in ka duba. Kenan akwai abun tsoro kenan kamar yadda ka ce, tunda ita gwamnati tsoro barazanar 'yan ƙasa ta sa ta ɗebo kuɗaɗe ta ɗora a cikin nan domin ta karya dala. Kuma ta karye. Amma karyar da ta sai zama to ana da farashi uku. Farashin da Beirut da can suke siya, da farashin da suke siya, da farashin gwamnati duk da bambanci. Kana ganin hakan zai iya ɗorewa? Gwamnati za ta juri sakwa kuɗi a kasuwar hada-hada canjin kuɗaɗe domin ta karya dalar da 'yan ƙasa su samu sauƙi? Ba zai ɗore ba. Ko dai ta ɗebo da kamar da take siyarwa, ko kuma ɗauko da karaza. Shi kuma da za matsalar za ta fuskanta, kuɗin tafiya suke ba sa dawowa, kuma ba za su dawo ba. Domin ba investing aka yi, misali ba jari aka zuba a wani waje bare da ce an zuba don a cire ba. So in sun tafi, wani mutum ne ya kashe kuɗi wajen cin abinci. In ka tafi ba abin da zai dawo, ba haya zai zama a zubar da shi. Ka fahimce ni? So zai wahala ya ɗore. Don ba zai ɗore ba, kashi 90 cikin 100 na duk abin da muke amfani da muke da rigunan da ba motocin da takalmanmu da rigunan duk wajen kashi 80 cikin 100 daga waje yake. Ma'ana da dala aka so za a zo a sayar da naira. Mu kuma abu da abin da za mu fita da shi mu sayar da dala. To amma a ce man irin wannan al'amura da 'yan ƙasar suke ɗauko abin da suka san ba zai ɗore ba, baka ganin zai ƙara rusa harkar tattalin arzikin ƙasar kuma a koma baya? To ai dama bayan ake ci. Taku 3 za a yi gaba, sai a taku 15 baya. Ma'ana a taku 1 gaba da taku 5 baya. Tun muna jami'a ake koya mana wannan, kuma gashi mun zo muna gani. Za a yi taku 5 baya, sai a yi taku 1 a gaba. To yanzu misali, ta ina kake ganin a shawarci a irin gwagwarmaya da karance-karance da kuma lura da al'amuran mulki a wasu ƙasashen da kuma ƙasashen da ka je a zahiri ka ga yadda suke tafiyar da harkar tattalin arziki, ina Najeriya shugabanni za su kama a tsaya a turbar da take ita ce ta gaskiya, ba wai yaudara 'yan ƙasa a ɗauko wani abu a maka a can a ɗauko a maka kuma ƙarshe ya zo bai ɗore ba. Wanda ya fi kowanne 'yan ƙasa su dinga zaɓen mutane na gari, wani zamanto masu kirki, masu ɗa'a, masu ci gaban mutane da ci gaban ƙasa, ba ci gaban su kawai ba. Shi ne za a samu maganin wannan. Wani shugabancin su zai gina mana abubuwa da yawa. Na misali, zai tabbatar da cewa duk abin da muke amfani da shi a cikin gida, a gidan ake yi, ba zai wuce kashi 10 ko 20 ba, amma muke amfani da shi za a shigo da shi. Kuma shugaban za su tabbatar da cewa in yanzu muna ɗaukar kaya guda ɗaya mai, muna kawo wajen mu samu kuɗi, to za su mai da shi 10 ko 15. Zamanto Najeriya tana dogara da kayan take fita da shi waje ta siyar ta samu kuɗi. Amma ba ana fita da kayan hatsi ba? A'a, ai ko hatsin ma sai ka fita da shi muna. In ka shuka masara a kofar gidanka, ba kan ka shuka kawai ba, bayan wani kawai ka shuka ko ungoku, duniya ka shukawa. Ai Najeriya aka ce ta kai fagen da za ta yi noma abinci ta ci da kanta, ragowar ta kai ƙasashen waje. Ai shi ne cigaban da ake so. Me yasa America ta fi ƙarfin kowa?
za ta noma abin, in za ta tana buƙatar shinkafa 10 za ta noma 1000, ta ɗauki wannan 990 ta tafi ta kai wa duniya ta sayan musu da ita a kasuwar duniya, ta ba da ta kyauta, sannan a siya da dala ta dawo da dala Amerika. Ai ci gaba ne. Abin da yasa ake kukan fita da shi yanzu akwai matsala, saboda noman da muke bai isa mu ci da kanmu ba. Ma ƙasa, duk ƙasar da ta ci gaba za a ce ma ƙasar ta ci gaba ce ƙasar da take iya ci da kanta, take iya noman da za ta ci da kanta, kuma ta ɗauki ragowar ta kai waje ta siya ta samu dala. Shi muke buri Najeriya ta zama to. To amma ciyaman, duk waɗannan abubuwa da ake ta batu na wahala da tsananin rayuwa, an ce mai ba ma tacewa muna siyowa, shi ma wannan yana karya tattalin arzikin Najeriya, tunda ita take da man kuma sai ta sayar sannan ta siyo tatacce bayan ta sayar da ɗanye. A Najeriya yanzu an samu ɗan kasuwar da yake gina matatar man fetur mai girman gaske, kuma an ce ta fara aiki. Za a iya samun sauƙi na tsadar rayuwa da ake yi, tunda ko da harkar sufuri ma tana janye wani kaso mafi yawa a harkar tattalin arzikin Najeriya. To wai ba sauƙin da mutane suke tunani ba, amma za a iya samun sauƙi tunda a gida muke yi. Akwai sauƙin abubuwa da yawa, kamar ma'aikatan munan da za a biya su, duk da shi ma da dala zai biya su, ko da cikin gida ne a lissafin dala, amma bai kai tsataccen lebo ɗinsu ba. Sannan kuma za a ga cewa nan ɗin ba mun muke ba shi ba, a ƙa'ida mun za mu ba shi. Wani gwamnati ta ce a sai dai siya da dala kuma a kasuwa da ake sa a kasuwar duniya. Shi kuma sai ga akwai ƙasar da zai je su da dala ɗin ya fi nan sauki. Zai je so a can ƙasar da dala ya zo Najeriya ya yi misali ya san ma da shi naira 10, sannan in ya sai na Najeriya da dala ɗin shi kuma sai ya sai ma da shi 11-12. Kaga mu ɗan ƙasa da su kamfanin su ta so ɗanyen man fetur su markaɗa shi su sai mana ya fi riba. Ka fahimce ni? Na fahimta. Ai misali kamar yadda muke faɗa, kuɗin da gwamnatin ta saka a kan maganar canjin naira da dala shine kuɗin da aka je aka sai da mai aka zo aka zuba, kuma ba wai zuba kamar yan rufayi wanda ya san me gwamnati take tafiya, da yake cewa kuɗin da har yanzu ana zuba kuɗi a bangaren sai da a subsidy a mai, ana sawa mai tallafi. In ko haka ne za a ga cewa still wannan canjin da mutane suke gani na ƙasa ba zai dawo samansa. Amma kyau gwamnati ta riƙe shi zuwa shekara 1 ko 2 ta kai ta naira 8. To a naira 8 za ta iya shekara 2 bata canja ba. To shine talaka zai amfana. Zuwa shekara 1 ko nan da wata 6 duk abin da ka sani yake da tsada zai sauko. Ko da shinkafa ta cikin gida, sau nan da wata 6 sabuwa ta fara shigowa ko ta shigo. So amma ba haka ba zai yiwu ba. So dan wata mansa ko dizal ne da kake cewa zai zama da shi a naira 1000, amma muka za a kara motar ka ɗauko, yan tallaman suna cewa a naira 1000 zai zo karo 1000 na naira 100. Kaga kuma naira 100 za su ko biyu sa 1100, ya fi sauƙi fiye da yadda yanzu wanda take sa 1000 da wajen 500 ko 600 ne ko. Gaskiya ne. Yawwa. To kenan idan misali ana so a sauƙaƙa 'yan ƙasar, ya kamata a ba ma Dangote man kenan ɗanyen mai ɗin a naira kenan ba a dala ba. Kwarai da gaske, a gida yake siya, ko yake sayarwa. Kamar mutumin da yake, kamar misali ne da yake kai kasu Sabon Gari, ka ce sai dai a siya da dala, ka ba kai adalci ba. Yanzu misali idan Najeriya za ta duba koken 'yan ƙasa, gwamnati ta ce to za ta ba ma Dangote man nan a naira, za a samu sauƙi fiye da inda ake idan zai siya. Sosai. Ta ba shi a naira, ta ba shi hutun haraji shekara 2, 3, 4, 5, sannan kuma abubuwan da za ta kyautata masa da zai sa ba zai sa farashinsa ya sama ba, to shi ma ta taimaka masa, shi zai sa kuma mutane za a sai masu shi da sauƙi. Ciyaman, magargare da batun so mu haƙo ɗanyen man fetur ɗin da aka ce an fara tun zamanin tsohuwar gwamnati, wanda da zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu
kusan za a iya cewa wannan aiki ba a ƙara jin duriyarsa ba. A matsayin ku na masana masu hasashe da kuma ba gwamnati shawarwari akan abin da ya dace a yi wa talaka, ya kake ganin wannan batu? Shin kudaden da aka kashe a baya wajen haƙo ɗanyen man fetur ya zama asara ga 'yan ƙasa kenan? To ai da a ce an yi fara ne don a gama, da ba ka da matsala. Me yasa sai lokacin da tun da Buhari ya hau sai zaɓe ya kusa ake cewa waje kaza za a samu mai? 2019 sai aka ce za a samu mai a Bauchi, sai aka yi rigima aka ce iyaka ce tsakanin Bauchi da Gombe ake ta rigima. Amma har zuwa yau ina ma siyasa ce wataƙila ake da talaka su ce wani tana ƙoƙari ta samu musu mai, kuma an samu mai arewa. Yanzu duk wannan abin ya zama siyasa? To a sai siyasa ce mana, ya sai lokacin siyasa ake, musa kuma zuwa yanzu babu. Ba siyasa, akwai tattali na hanya ce wacce ake narka kuɗi a wajen, kamar yadda aka dinga narka kuɗi a nefa a Mambila. Wani minista ya ce ko share wajen ba a yi ba. Haka ba shi ma wannan kabi shi, duba ba da na ƙasa ba ne. Hakan dole za ka. Amma ai kamar 'yan Najeriya ciyaman sun ga yadda aka sa injina aka ce kuma ga kan rijiyar ga kuma sample na wato man da aka samu a wannan gurin. Ba a zo an je ma jirgi an ce shi ne Nigerian Airways ba, amma sai suka manta tuta wata ƙasa wata gogu sosai ba. Ana da wannan ƙasar tamu ko kuma jam'iyyar APC. APC ta ce ta zo ta ceci 'yan Najeriya. Ba kuma sai dafa su take yi.